Shakti, kiran gaggawa in the middle of the night. A kuma ma'ana nan gwar-gwar? Duk wata badakala da almundahana da aka yi a kamfanin nan ko kuma ake kan yi, duk yana cikin wannan fayil ɗin. Sunan kawu na kowa nake gani da kuma na yayi albashar. Su ne manyan masu yi wa kamfanin mahaifinku zagon ƙasa. Su ne rikakkun barayin wannan kamfanin. Sun fara gano ina bincike a kansu. Har suna ƙoƙarin ɗaukan mataki a kai. Ke Shakti, yanki da kike mu dinnan mun muke ƙazabi ko kuma zargi da bai kamata ba. Ba wani ƙage da muka yi. Ga ainihin binciken da aka yi, ga almundahana da kika aikata a sarari. Za mu gabatar da hukunci a kanki na kora. Idan kika ce zaki musu taurin kai, a shirye suke tsaf su yi amfani da dokokin kamfani wajen tsigegi. Ba su isa ba. Kamfani na mahaifina ne kuma mallaki na ne, don haka babu wanda isa ya tsige ni da kan matsayina. Ko kin san da cewa suna nan suna shiri akan cewa kawu na kowa yana da 50% a wannan kamfanin? What? Alhamdulillah muna farin cikin dawon mai girma CEO. Sakamakon tsawon lokaci da ta dauka ba ta tare da mu. Ai har yanzu ba riga na dawo kan aiki ba. So duk wani tattaunawa da kake so ka yi shi da kawu na, shi zai faɗa maka yadda za ka yi. Gaba ɗayan kuran da kuke wannan waje an sallame daga nan kowa zai iya tafiya. Kai da ka tara ganin da kake kar ka sake ƙara nan. Kai wawan ina ne da kike ina ne ka shigo min gida ba sallama. Kai ka isa Hajiya dan Allah ki faɗa min me hakika ya samu Zara. Ina Zara take? an ce Zara ta mutu akwai wani abu bayan wannan ta mutu. Hajiya ina Zara take? Kai sake min riga ni ka taɓa wa kafa ba ka da hankali ne. Ranka ya daɗe wani walakancin ya isa ka tashi mu tafi ka nutsu. Wani nutsuwa babawo kana ji tana cewa wai Zara ta mutu? Zara zan miki ban kwana amma a harshe ne kawai bai kai har zuciya ba. Saboda wannan bakin ba zai taɓa iya furta kalaman ban kwana a gare ki. Jikina zai yi nesa da ke amma zuciyana da ruhina suna tare da ke. Tamkar bugun zuciyana Zara. Zan je ne domin ke, zan dawo don ke, zan yi saboda ke, saboda babu abin da ba zan taɓa yi aikata ba da yayin da Zara. Zara ya Allah ki amsa min ko daga cikin zuciya. Kai, tashi ka bar mun gida. Ko kuma wannan gidan ma kada da gadon ta. Ko da ya kawo, ka ɗauke shi kaman alfarma nake nema wajen ka kawo. Dan Allah kai haƙuri. Ka fita ka bar mun gida. Kafin in sa a ɓata ma rai a gidan nan. Allah ya huce zuciyarka. Amma ka sani zan ɗau mataki akan abin da. Ba mataki za ka ɗauka ba, ko ma menene ka je ka ɗauka. To gani nan a yawo. Menene? Yawa kin fito? Ina abinci na. Abinci? Wani abinci? Me kike taya ni da shi a gidan nan? Wanke ne ko shara? Akwai abin da nake sa ki a gidan nan kike yi ne? Ba ajiye ba dai kenan. Ban ajiye ba. Dafa. Wane ne a cikin ku ya karbe mu wannan yaron kudin da aka yi shi? Kai ka ji abin dariya. Kai! Hama nake, ni abun mamaki. Da masa kike baki fargaba. Ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an shirya. Okay.
sirrin shi ne good cafe. Baba dan Audu, ba goshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama? Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace. Shi ne dalilin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori. Me muna ku a yau? Dahir Spices. Shi ne sirrin gidana. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Kori har ki dan san uwar gida. Wata shida. cikin garin nan na taso. Bayan mutanen garin nan ban san kowa ba, ban san komai ba. Gashi yau zan yi tafiya waje mai nisa ba tare da na san me ke jira na a gaba ba. Ba kewar ƙauye ce take damuna ba. Zuciyata ce take cike da tsoron da ban taɓa jin irinta ba. Ko da abba ba mahaifina ba ne. Ya so ni, ya ƙaunace ni. Duk wani abu da nake so a rayuwata abba yana min, ya nuna min so. Ya nuna min ƙauna wanda 'ya'ya da yawa da suke cikin ƙauyen nan ba su taɓa samun irinsa ba. Ko da a ce yau ban da gaskiya, abba zai shiga ciki mai dumu-dumu har sai ya nemo gaskiyar ya makalata a kaina. Na san da hakan, kuma na san ciwon rabuwa da abin da ka saba da shi yana da matukar zafi. Amma abin da nake so ki sani shine ki makulli ce da za ta bude wasu kofofi da aka kulle su da zaman zalunci. Ke ce gaskiyar da za ta bayyana bayan kowa ya cire rai da cewa wannan gaskiyar za ta bayyana. Amma lokaci yayi da ya kamata ki san asalinki da kuma hakikanin rayuwarki. Sannan na so ki sani cewa wannan tafiyar da zaki yi ba ita bace karshen alakarki da mutanen wannan ƙauyen. Zaki iya dawowa a kowane lokaci ki zumunci da su in kina so. Ban taɓa ba mu wani amana ta ba. Amma yau ya zama dole in baka amana ta. Ban taɓa jin rauni da rashin tabbas kamar yadda nake ji ba yau. Adala,
kaga inda zaka kai ni ban san kowa ba. Kai alƙawarin cewa ba za ka taɓa bari a cutar da ni ba. Kwantar da hankalin kyama. Babu wanda ya sai cutar da ke matukar na tare da ke. Kuma wannan wurin da za mu je Hama wuri ne wanda mutane da yawa za su girmama ki fiye da yadda yake tsammani. Wurin nan wuri ne na musamman kuma ya dace da ke. Shikenan. Mu je ka kai ni in je ga 'yar uwata. Gidan mahaifina da kuma danginsa. Gidan Hausa yana tabbaza capacity. Excuse me. Wai yaushe za ku bar gidan nan ne? Because honestly, since you guys came from Imo, ban gane ma me kuke yi a gidan nan ba. I mean, you guys are here for Shetty, right? Shetty is not here. Shetty bata gidan nan. So you guys should pack up and leave. Haba Sunday, why are you treating us like this? Ni za ka ce in bar gidan nan? Yes, because I don't like the way you are acting in this house. Kuna yin abun kaman gidanku ne. Har kai kana da baki ka ce za ka kwara wayansu ma daga gidan nan? Are you mad? Are you crazy? Don't tempt me, Victor. This is my family house. So I can throw out anybody I know. Really? And you? Baki da gidan iyaye ne? Okay, but you cannot go to your parents saboda kin saba wulakanta su ko? Na saba wulakanta su. You guys should pack and leave this house. So we are not leaving, ka zo ka do your worst. Ku bar gidan nan na ce. Ba ku bar. No. Victor! What are you guys doing? What are you... Jamie! You guys should stop! Baka san mazan san biya gona ba ne? No matter what happens, he's still my brother. Your brother? Kin tsaya nan yana zubar miki da tsinci yana zakin ki. Kina kiran wannan wawan brother dinki? I know, and I hate everything. Just put the gun away. Okay. Next time, ya ƙara buɗe bakin nan ya zage ni ko ya zage ki. Zai ga abin da zan mishi. Useless boy. Me haka? What's all this? Bai kamata kana mana irin haka ba mu zo gina dan mu takura maka ba. Look, I don't care. All I know is sai kun bar gidan nan. Kawai abin da na sani kenan. Me bane maka haka? Nothing, ba komai. I just need my peace. And as long as you guys are in this house, babu kwanciyar hankali. So you guys should pack up and leave. Victor! Barista ya naga ka kura mata ido ne haka. Hai, ikon Allah. Allah boye gagara misali. Wato kawai ganin Zara nake a zaune. Lalle babu wanda zai karyata cewar Hama ba jinin Zara bace. Haka ne barista, kuma da haka muka yi tashin farko da muka fara ganin ta. Hama. A nan za ki kwana. Idan ya so, idan Allah ya kai mu zuwa gobe da safe, sai mu dora miki kuma daga abin da ake bukatan a dora ki a kai. Ni fa a daina maganan kwana, kawai ni kwanciyar hankali na a kai ni inda yar uwata take ni inganta. A wannan maganan kwana ba abin da ya kawo mu shi ya kamata mu yi ba. Wato Hama, abin da ake bukata akwai abubuwan da suka faru wanda baki da masaniya kansu, akwai kuma tarihin da ya kamata a sanar da ke kafin ki ganta. Wani irin tarihi kenan? Hama, mahaifinku mutum ne wanda yake da tarin arziki, wanda ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, wanda magada suka yi suke cece kuce akan wannan dukiyar. Akwai dan uwansa kawo na kowa wanda ya fi kowa zakewa akan wannan dukiyar. Akwai kamfani da yake so ya ga ya mallake shi, wanda Hussein da Zara ta yi iya kokarinta ganin cewa ta yi nasara a kansa, amma saboda ya fita shiri sai da ya san yadda ya mallaki wannan kamfani.
Wato Hama, abin da muke bukata a gurin ki yanzu shine nutsuwa. Sannan ki yi hakuri da kuma tsarin da aka dora ki akai. Ta haka ne kadai zaki ceto rayuwar yar uwarki da kuma dukiyar ku da Alhaji da ko yake so idan har yanzu Zara ba a daina bibiyar ta ba. Rayuwarta tana cikin hatsari. Saboda a halin da muke ciki yanzu akwai kawarta wanda suke tare, wanda tare muka ɗauko aikin nan da ita. Amma kawuna kuwa sai da ya san yadda ya ga ya batar da ita. Ya kashe ta kenan? A ba kashe ta ba. Amma dai ya ɓoye ta ta yadda babu wanda ya san halin da take ciki. Adam, wallahi ni wannan maganar naku ya sa zuciyata ta mutu sosai. Insha Allah zan yi daidai gwargwado na an ga na taimake ku kuma na ba ku haɗin kai domin a kawar da wannan azzalumin mutum. Wato amma kar ki ji tsoro. Yanzu abin da nake so da ke shine samu ki shiga ki watsa ruwa, ki kwanta, ki ci abinci. Idan ya so a zuwa gobe sai a ci gaba da abubuwan da ya kamata. Na gode sosai Adam. Zuwanka rayuwata alkhairi ce saboda ta fitar da ni daga cikin duhun da nake ciki. Ni ma haka amma kar ki dawo. Ki je ki ci abinci, ki manta komai, ki samu ki baccin ki tashi fresh zuwa safe. Gaskiya ne. Mu je ko? Already na yi wa masu abinci magana za su kawo miki abinci. So ki tashi ki shiga tun da Ku za ku tafi kenan? Mu za mu tafi. Ni kaɗai zan shiga ciki. Ba na nuna miki ɗakin ba? Na gani. Za su kawo miki abincin insha Allah. Wanda yadda hankalin ba. Za ku dai dawo ko? A za mu dawo. Insha Allah. Za ku dai dawo. Za mu dawo ba karki da. To. Za mu dawo. Ki kulle kofa hankalin ki kwanta ki bacci. To. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ta shigo inda bata saba ba. Victor, please dan ina ka kara haƙuri mana. Ka yi haƙuri. Kaji, amma duk wani abu da zai shiga tsakanin da shi, duk wani cece-kucen da za mu yi, he's still my brother, I can handle it. Kaji zan san yadda zan yi da shi. Oh, he's still a brother. Ike zagin ki, ya ganni tare da ki, ya kalla cikin idanuna a ture ki yayi. I can't take that. I understand, but you know how family issues can be complicated. Oh wow. Yaran ne kamata a ce shi ne ma yake kare ki, amma a kallon ki ke ci miki mutunci a gabana? Is that fair? It's okay. I've forgotten about that. Yanzu me muke a nan wajen? Ya kamata ki zo mu tattara mu koma Imo gaskiya. Ki zo mu je airport, mu je yanka ticket mu koma Imo. Sana'ar mu ma da muke a can mun dakatar da shi. Doesn't make any sense, for God's sake. Shatima, the muka biyo nan, Shatima, she's nowhere to be found. No, babe, that won't happen. We're not leaving yet. Akwai abubuwa da yawa da ban ƙarasa ba. Kinga, ni ne mijinki, ni na aure ki. I want us to go back. Mu je mu ci gaba da sana'ar mu. Don ba abin da muke a nan illa wulakanci. A wani yaro, wani jela mai kalla cikin idanuna yana zagina. Look, Victor, you know I love you, right? Kuma zan yi komai ka ce, but please just give me this time. Ka bani wannan daman, kaji, ka kara min lokaci. Muna gama, I promise, za mu tafi. Yes. Kin san ki fara wannan sai ki kashe min jiki. Kin sani. You know where to press to soften my tummy. I promise we'll leave as soon as we're done. Kaga yanzu abin da nake so da kai, ka tafi can waya house ɗin Shati. Saboda gaskiya zaman ka ana ina tunanin zai iya za ku yi samun matsala tsakaninka da Sunday. Ke kuma ina zaki? Kakka damu da ni zan je gida gobe. Come here. Wani gida? Gidan da kike shekara 3 baki je ba, kina garin Iyamurai? Me ne ki je ki ga musu suka tunkare ki? Haba babe, ai ba zan rasa abin da zan gaya musu. Okay, come. I
I want to know, ina son san abin da zaki gaya musu suka tunkare ki so. Maganar da zaki gaya musu shekara 3 me kiki a can garin naki, a can garin Inyamurai. Oya, ina jin ki, oya. Zubar. Kar ka damu, na ce ba abin da zai faru, Allah zan ji. Me zaki gaya musu gibe kina yi a garin Inyamurai shekara 3? Na san kare kawai ka bari, na san yadda zan yi. Baby, explain to me. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Kula. Yaya ga ruwa nan? Ka sha yana sauƙaƙawa zuciya a lokacin da yake cikin damuwa. Yanci kula ke labarin abin da yake damun zuciya ta yafi karfin ruwa ya wanke shi. Damuwata tana da alaƙa da mutuwar aure na da Asisa. Na sani yaya Samir, kuma ban yi mamaki don ka shiga damuwa ba. Amma ina so ka sani, ita zuciya an halicce ta ne ba don ba mu damuwa gurbe a cikinta ba. An halicce ta ne don adana farin ciki da kuma alkarai. Suraya, za ki gani ba ne. Maganar mutuwar aure na da Aziza yana bala'in damu. Kawai gani nake kamar ba mu mahaifi na adalci ba. Saboda ya bani duk wata dama da ɗaya ke samu a wajen uba. Amma ni dama ɗaya tab da ya nema a wajena ban ba shi ba, ban mai ba. Ya Samir, ka ba shi duk wata damar da ta dace. Domin shi so dalili ne yake kawo shi. Kuma idan babu wannan dalilin a tare da abokin zamanka, ba ku taɓa son junanku ba. Kuma ba ku taɓa zaman lafiya ba. Shi aure ana yin sa ne domin samun nutsuwa da kuma zaman lafiya, ba don kuntatawa kai da kuma bakin ciki ba. Mutuwar aurenku, mahaifin Aziza ne da kanshi ya buƙaci da a raba wannan auren. Kuma ni ban ga wani abu da ya canza a tsakaninsa da dadi ba. Kin san ko? Duk sanda na zauna da ke, ina samun haske a cikin irin manyan abubuwan da suke sa kai na cikin kunci. Allah ya baki baiwa ba. Kin iya kalamai. Kalaman da za su iya cire mutum daga cikin damuwa. Komin girman su. Ta, ka sha ruwan ba. To, bari sha. Hankalin ki ya kwanta? A'a. A'a, me ya rage? Sai ka mun alƙawari ba za ka sake sa damuwa a ranka ba. To, na miki alƙawari ba zan sake ba. Na gode. Ni ma za ki ma alƙawari. Me kenan? Ka ki tsaye. Sannu baba. Yawan sanar Rumana. Wato Rumana, Allah ya miki albarka. An baba. Allah ya albarkace ku da ƴaƴa da za su riga kula da ku. Allah ya inganta rayuwarki. Wato Rumana, wannan rayuwar sai haƙuri. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki. Domin rayuwa ba fage bane na farin ciki kawai. Fage ne na yaƙi da kuma gwagwarmaya da kaddara. Idan haka Allah ya kaddara rayuwar mu za ta kasance, ba mu da abin yi illa mu rungume ta hannu biyu me da cewa wannan ita ce hanyar Allah. Na tabbata ba za mu yi nadama ba. Insha Allah baba za mu kasance masu haƙuri da juriya da kuma ɗaukar ƙaddara. Na tabbata kina aiki ko? Ki je ki ci gaba da aikinki. To, kuma sani.
Joy. Joy. Don't ever enter here. Don't come closer. Back the hankali. Back the hankali, Joy. You don't have the tunani da ya kamata. Shi yasa yau zaki shigo nan gida. Kamar babu ne ya faru. Uncle, please ka saurare ni. I don't want to hear anything from you. I don't want to hear anything from you. After all these years, you left everybody. Kin manta kowa da kowa. Kin fita. Uncle, I'm sorry. Wallahi ban zo nan da wata manufa. Ba na zo nan ne da in ga family. I came to see my family. Family. Oh. Girl, you said family. What family kuma? What family? Eh? Really? Kina kuka? Wallahi, ko kin mutu Allah, don't expect sympathy from anybody. Ah, dear, do you know what? Wallahi, na jin yarinyar nan an ce ta musulunta. She left Christianity. No, I swear to God. I'm still a Christian. I swear to God. You are still lying. I'm not lying. You are still lying. Oh, abubuwa da yawa da ba a san raina ba. Amma ba wai kai na nufin ba na san mahaifina ba, ina san shi. Brother na ya mutu. Kin juya masa baya. You know what he passed through? You forget about him. Look, in my life, you are the most person I hate in my life. And but then, yeah, that's me, Kiba. I will never forgive you for what you did. Let's think about the Raiwanke. Go and enjoy yourself. Kumake Sakiranki. Back in the family, Akanu. We are done with you. And I've forgotten us. Oh, please. Don't come closer to me. Don't come closer. Don't come Please. closer to me. Daddy now. Please, Joy, yo. Talk to him now. Auntie, please talk to me. Auntie, please. You talk to Daddy now. Please, I'm sorry. Masoyan Alfine, ya baka kira na zo na za'a maka kayan da za ka sa ba. Na sauya. Ba su yi kyau ba ne? A idan ba su yi kyau ba, na je na sauya. A'a wallahi, ka yi kyau ba kaɗan ba. Ai kai ɗin na daban ne a gurin iya ado da kwalliya. Duk kayan da ka sa sai su maka ɗas a jikinka. Tunina, wallahi kina da abin dariya. Yanzu duk da waɗannan burburan da suke burbuɗe mun a jiki, ki ce, ne ina na ga wani kyau. Wa gaya ma, ai wannan furfurar ƙara maka wata haiba take tana ƙara fito da kai. Yawwa, razun da muka yi waya da Albashir, ya ce min komai lafiya lau a can. Ai ni ma manta ne in gaya maka, jiya da daddare mun yi waya da shi. Wanda yake faruwa da Amira ne? Me ka gani? Na gani yau ba ta zo ko shigowa ta gaishe ne ba ta ba. Kai ka riga ka san halinta. Yau ta tashi da miskilancinta. Abincin karyawa ma sai kai mata ne bi ta har ɗaki na sata a gaba na tilasta mata sannan ta ci. Ni fa in sha'anin Amira ya daina bani haushi sai dai bani mamaki. Yarinya nan ya kamata na fara ɗaukan komai da hikima. Kadda ta je ta jawo makanta wani cuta. Ciwo? Babu ciwon da zai same ta. Ni faɗan lokaci na bata. Na san wataran za ta gane duk abin da muke faɗa mata gaskiya ne. Za ta gane kan cewa ƙuruciya take a cikin wannan abubuwar. Za ta gane gaskiya. Tuba. Ba ka kenan. Da yi ci gaba da aiki. Au, na ma manta ba faɗa miki ba. Allah yau ki yi kyau. Godiya nake. Ke ce gimbiyan da ta cancanci
sarauta. Sarauniyar da darajar ta fi zinare. Ke ce uwar gidan da idan ta taka ɗaukaka ke biye da ita. Ke ce wanda idan ta furta hikima ke fitowa daga cikin furucinta. Ke ce ba ke ce. Godiya nake. Ya Ubangidana, zakaran gwajin dafina, gishirin iyali, sarkin riƙon amana. Kai ne tauraron da kake haskaka rayuwata. Kai ne abin alfahari na a cikin mutane. Duk wanda ya ganka ya san kai ne mutum mai mutunci da kamala. Kin gani? Barin tafi. Na fuskanci idan na barci. Sai ma in koma mu koma. Ba zan iya fita zuwa ofis ba. Ni ma ba zan so na ajiye ka a gida ba saboda na san muhimmancin zuwan ka ofis. Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya maka riƙo da hannu. Ubangiji Allah ya ɗaura ka akan maƙiyanmu. Da wannan kin sani? Zan yi kewarki idan na ofis. Ina godiya. Allah ya tsare. Santi, ki yi hankuri. Na san abin da suka yi miki ya miki zafi sosai. No, Kuma, it's okay, it's fine. I know you're not fine, but and what they did to you, bad daddy. Anytime they talk about you, I feel bad. Na sani, amma at least ke kin fahimce ni. Thank you so much, Grace. At least ke kin fahimce ni. I understand you, honestly, I do. But na ji dadin ganin ki. Ki san tun da kin je Imo State. Wanda numban ki. Zai iya na samu yanzu? Oh, I have my phone here. Okay. Maybe we're sure. Grace. Go to Chiki. Oh yeah. Go inside, my friend. No nonsense. And you. Daga yau. Bana bukatar gani kafarki a wannan gida. Kina ji na? Nonsense. Stupid. Don't want to see you again here. Nonsense. Na wata. Jiyan da gidanmu ya yi shiru. Da ma dai a ce daga can. Ita. Ai ki kwantar da hankalinki. In dai Garba dan jani. Ai lokacin sa yayi. Ba zai dawo ba. Insha Allah. Ya tafi kenan. Ai balaguro a kiyama din. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin. Kai? Amma auli Allah wadaranka. Auli ka samu dama Allah ya ara maka lokaci ka danna wannan mutumin da filo. A ce ka kasa kashe shi? Gaskiya fa. Sai taurin rai. Taurin ran musiba ka gan shi. Ta. Haba dan kata. Ita mutuwa ai riga ce. Babu wanda ya sai tsallake ta. Idan lokacin mutuwa ta yi ai zan mutu. Kai dai Allah ya yi mai taurin ran tsiya. Ni ban taba ganin jarabar da irin wannan Garba danjan ba. Ai mutum sai taurin rai. Tsakani da Allah dan ata. Kaga ya dawo. Don murna ta koma ciki. Wani. Gaskiya ba zan zauna a gidan nan ina kallon bakin ciki ya kashe ni ba. Gaskiya na goyi bayan ka wallahi. Dan wannan ya zama wa mutane annoba. Wani shi din ne? Ai kuwa shi ne. Allah ka dube mu. Amin. Allah. Mun yi wannan Allah. Annoba ba? Annoba ta zo guri sai a hankali ba ta fita. Allah ka dube mu Allah. Allah ka dube mu. Yawa da lafiya dan ata. Bari in samu in dafa maka wani abu kaɗan ce. To, ma. Ya miki albarka. Amin ya rabbi. Ta garaba da kwano. Garba danja. Wai kai a tunanin ka kana nufin ruwa ta sha kenan? Ai wallahi baka isa ba. Duk wanda ka zalunta a baya
suna nan suna bin diddigi sai sun zo har gidan nan sun dauki ranka kamar kiyashi. Dan Allah ki yi haƙuri mana. Ya yanzu nan fa muka dawo daga asibiti amma za ki dinga tuna mishi da abin da ya riga ya wuce. Ta Allah rufe min baki. Ko zuwa za ki da ke ni. Allah ya baki haƙuri. Amin. Rumana, zan shigar ya cikin kwanta. To baba, ni ma Allah yadda yanzu nan zan ƙarasa an kawo maka. Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta. Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Mina, Ilori, Lakwaja da duk inda kuke muna da babban albishir. Wasa Investment kamfani ne suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja. Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi. Abuja, Nasarawa, Ilori, Makodi, Mina. Ku taho ku garzayo cikin garin Abuja a Demola Adeto Kumbo. Farashin mu daidai da Kano ne. Ku zo Wasa Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran kasashe makwabta. Wasa Investment muna da manyan shaguna a Kano. Muna budewa ne awa 24 a kowace rana. Sauki da inganci. Wannan sai Wasa Investment Abuja Branch. Wasa Investment mu ne atamfa, mu ne leshi. Kana neman gida mai inganci ko kuma fili a guri mai albarka? To ka zo inda ya dace. Elite Cycle Homes Limited na gina gidaje na zamani masu inganci, karfi da tsaro. Muna da filaye da za mu iya gina muku gidaje na zamani kamar duplex mai 2, mai 3 har ma da mai 4. Filinmu na kan titin Airport Road kusa da Iban Estate minti 14 ne zuwa filin jirgin sama, sannan minti 15 ne zuwa Central Area. Akwai kuma filaye masu girman 150, 250 da kuma 500 square meter. Farashin fili mai girman 500 square meter yana fara daga naira miliyan 35 kacal. Muna da tsarin biyan kuɗi mai sauƙi. Za ka iya biya a hankali ko kuma ka biya ga baki ɗaya. Sannan gurin biyan za ka iya farawa daga 25% ko 30%, sannan kuma za ka iya biyan sauran kuɗin a cikin shekara 2 kacal. Haka kuma muna da estate a Galadimawa kusa da babban titin airport. Kuma tafiyar minti 5 ce kacal zuwa Central Area. A can muna da filaye masu girman 500 square meter a farashin naira miliyan 100 kacal. Ko za ka zuba jari a filaye masu daraja? Elite Cycle Homes Limited muna gina gidaje kuma muna gina makomanka. A Elite Cycle, aminci da gaskiya shine ginshiƙin mu. Barista ya faɗa min komai, sannan kuma ya faɗa min akwai wata ƙawar Zara. Ishatu ko? Kwarai kuwa. Barista ya faɗa mata komai already. Ya faɗa min abubuwa da yawa. Amma ni abu ɗaya da nake son an sani shine ina 'yar uwata. Dan ni wannan yawon da ake ta yi da ni a kai na ta a kai ni ya ishe ni 'yar uwata nake son an gani. Dan Allah ku nuna min ita. Ina ga ke zaki fi fahimta ta tunda ke mace ce.
dan Allah kika yi ni in jin Yarwata wallahi ban taba ganin ta ba amma tun da naga hotonta na ji duk duniya babu wacce nake kauna irin ta ki gaya min cewa ban makara ganin ta ba ki ga makiya ba suka laba akan ta ba kwantar da hankalinki kina miki alƙawari kin kusan ganin ƴar uwarki wannan maganar zan ni ganin ta nake so ni ba zan ganta ba ko ku yi tsoganci kafin a kai ga haka akwai abin da ya kamata a fara yi don a cika alkawari. Kamar me kenan? Kun san dai a tun farkon wannan abin na sai da raina ne ba don komai ba sai don in je in ɗauko hama in dawo da ita domin haɗa ta da mahaifina ta yafe masa akan abin da ya aikata. So kaga ya kamata a ce shi aka fara yi kafin a kai ga hama ta fara yin ayyukan da yake gabanta. Amma Adal ai ba hama ce za ta yafe mahaifinka ba. Zara ita ce wanda ya kamata ta fara yafe mahaifinka. Wato ban san lokacin da Zara za ta tashi ba ballantana har ta cika min wannan burina. Kada ku manta cewa ina nima wa mahaifina gafara ne akan abin da yi ba daidai ba. Wannan shine dalilin da haka ku taimaka ku bari in dauki hama in je in kai ta su gana da shi saboda in samu sauki shi ma ya samu sauki a zuciyarsa. Ka daina takura mata akan ta yafi. Let her know the whole story kafin ta yi nemi yafiya da sauransu. Ni fa ba takurawa ne ba. Sam, amma ya kamata ku duba kokarin da na yi wajen zuwa in yi abubuwan nan har a kai ga yau daga hama a gabanku. Ku duba kokari na ku banni da ke hama in je dan Allah ya wannan abin a wuce. To bari yanzu idan na bi ka na je muka ga baban naka za ku banni ga yar uwata? Kenan. Fine shikenan dauka ta kuje. Jiya ma. Ni dai ana ta yawo da ni kaman kayan wanki wallahi. Ba abin san haihu. To. Rumana, lafiya kika zo kaina kika tsaya? Kamar zan baki magani? Me yasa ba za ki bar baba ya huta ba? Ah, ce maza ki rashin kunya kika zo mu. Ko? Na ce ki gaya min ki ce min rashin kunya kika zo mun ko? Abin da ya fi rashin kunya zan miki. Haka kika ce? Ni za ki wa fitsara? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kika bare ni? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Ban sani ba baba aiki nake yi na ji ta ingi. Zuwa ba ta bare ni. Wani dan Allah dan Annabi. Wannan wani irin shari ne. Ya sake kalli yarinya irin wannan mai tarbiyya ki mata irin wannan sharra. Ka gaba. Mari bi ba yarinyar nan ta min. Amma ka ce min sharri garba danja. Ai wallahi lazi sai na rama. Kin ba magana daurin gindi bane. Gaskiya ce. Wani irin shari ne bukun a gidan nan. Ni na yadda da abin da za ku yi min na dauka saboda na yi muku laifi. Amma ki ba yan mutane. Wallahi tallahi bari ka gani. Yanzu idan na fara dukan ta sai in gani yadda za ka yi ka kwace ta. Na rasa da ke tan gani. To haka kace ko? Na rantse da girman Allah in na kama dukan ki a gidan nan zan ga yadda za ka yi ka kwace ta. Kin ga wannan marin? Na rantse da Allah duk mari daya a 10 ike. Kin ga marin nan 2 20 kenan. Zama. Kin ga ki haƙuri. Je ki ci gaba da aiki. Wallahi ba abin da na mata ina aiki na kawai na ga wai ta kama ihu wai an mare ta. Na san ta. Na san sharrin ta sosai. Je ki ci gaba da aiki. Ba mai takura miki a gidan nan. Ta ci gane Allah da girma yake. Tun uwarki. Ina jin ka. Na ce kana da magana, in ko baka da magana ni ina da ita. Abu da Allah kai haƙuri. Ka yafe mu. Na san ban kyauta ba abin da na yi maka. Amma kai ka san halina Abba ba na bijirewa duk umarninka. Na san duk abin da kake so. Kuma duk abin da ka sa ni zan yi. Komin girman sa zan yi Abba. Yanzu ina jin nauyinka.
kuma ina ganin gaskiya. Alaikum assalam. Alhaji. To ma. Ya gold cafe din. Da kofuna. Madalla. Yawwa. Amma kin ga. Zo zauna. To. Ina jin ka. Umma, dan Allah ki taimaka ki taya ni ba abba hakuri. Ni ma ban so aure na da Aziza ya zo karshe ba. Na so mu rayuwa da ita amma. Samir, tun yaushe aka gama wannan magana? Ta maganar nan ta riga ta wuce. Mun yi ma magana da Alhaji. Sai dai a kiyaye gaba kawai. Samir, ba na magana nake so ma ba. Wannan magana ta riga ta wuce an binne ta. Magana Aziza babu ita tunda an yi an gama. Abin da nake so in ji hankalinka da shi shine ba fa za ka zauna haka zokar kana yawo ba mace ba. Dole ne kai aure domin shine cikar dan adam, shine cikar mutum, takar mutum. Ba za ka zauna baka da mace ba kurin shi kenan shekaru kullum suna karuwa sai da asa ta yi maka sakaliya sannan ka kana da dama. Ai ba zai yiwu. Wannan gaskiya ne Samir. Wayanda kuwa taso tare duk sun yi aure, wayansu ma suna da yayaye. Domin kuwa aure shine cikan martaban mutum. Ina bayan Alhaji 100%. Yawwa, to sai magana ta gaba. Ya kamata zaman Kano kuma a ce ya zo gangara. Abin duk da kake yi ka bar shi ka dawo gida mu zauna da kai akan harkokin kasuwanci mu. Wannan kasuwancin shine mu, shine rayuwarmu, da shi aka samu, shine mutuncinmu, shine komai. In muka bar shi ya ruguje ya lalace to ka fa san da cewa al'amura komai kuma za su zama chocolate. Ba haka ba? Gaskiya ne wannan. Abadan Allah ka yi haƙuri. Ka karɓa uzurina. Ka karɓe shi duk da na san takura ne a wajenka. Abba, na buƙatan ɗan ƙaramin lokaci ne kawai kaɗan. Insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Amir, kana jina? Ba shawara na baka ba, umarni na baka. Ka baro Kano ka dawo mu zauna tare akan harkokin kasuwancinmu. Kana tare da ni? Insha Allah zan kasance aikata abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Ba zan sake yin irin wannan kuskuren ba insha Allah. To kenan, Allah ya maka albarka. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe. Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na. Ai, tun ran da na je gidan na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi. Hajiya ke ma kin san sihiri? Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ya sihirin kuma shi ne makarin. Dahir Spices? Duniyar ɗanɗano. Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirin ki ba? To ni ma na samu na. Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices ɗin har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe. Kamshi, ɗanɗano. Dahir Spices, duniyar Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai. Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna
domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta An-Nur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman An-Nur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zakulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban. Ya kai ga cimma nasara domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna HepaCure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa diaphragm da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar An-Nur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntubar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano. Muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau. Mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma kasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai kasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A kasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Kasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Kasar Chadi za ku same mu a Injamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna kasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka. Dan Hausa ke magana, na kawo muku tallan wasu zafafan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Dididi wanda muka yi wa lakabi da sabuwar Abuja Estate. Shahararren kamfanin namu na Real Estate and General Enterprises wanda suka kware wajen dillancin gonaki, filaye, kamfanonuwa da komai na harkar ƙasa, su ne suka yanka muku waɗannan ingantattu kuma makama kan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Dididi. A lokacin da garin Kano yake ƙara cika yake batsewa, mu kuma mun dukufa wajen tabbatar da cewa kowannen ku ya mallaki filinsa, ko kun san cewa da naira 100,000 duk wata za ku iya mallakar waɗannan filaye. Bari in sanar da ku yadda abin zai kasance. Girman filayen 40 by 40 ne, suna nan a unguwar Langel Dididi. Kuɗin su naira miliyan 2 ne da 900,000. Wanda yake buƙatar 40 by 40 zai fara da biyan naira 200,000 a watan farko, sannan sai ya ci gaba da biyan naira 100,000 kowane wata har na tsawon watanni 27. Shikenan ka mallaki waɗannan filaye. Ba mu tsaya iya nan ba, masu ƙaramin ƙarfi kuma muna da 20 by 40 wanda za ku iya mallaka da naira 50,000 duk wata. Za ku fara da biyan naira 100,000 a watan farko, sannan sai ku ci gaba da biyan naira 50,000 kowane wata har na tsawon watanni 27. Duka waɗannan filaye namu suna da shaida ta letter of grant ta Kano State, sannan kuma muna da certificate na local government. Ku zo ku same mu a shago mai lamba 1 da lamba 2 ƙasan Bene Isa Sweet Plaza kusa da Next Door Park Stadium, farkon layin tudun Yola Gate 5 kan hanyar zuwa Rimin Auzunawa, Gwale Local Government, Kano State, Nigeria. Ko kuma ku tuntube mu a lambobin wayar mu kamar haka: 0800 35 38 65 30 ko kuma 081 20 28 30 39. Alaikum. Adar. Sandarawa. Gimana? Kada lafiya. Lafiya kalau. Da bako kake? Shigo mana. Shigo, bismillah. Shigo. Adar. Bismillah. Terus ya. Bismillah. Sannu. Baba. Ba uwa muka yi. Sannu. Yawa sannu. Baba, wannan hamake ne. Ma na zaɓin fara kawo ta wurin ka ne
saboda kafin ta fara sabuwar rayuwar da take shirin shiga abubuwa su yi mata yawa na ce to bari zo da ita saboda ka faɗa mata dukkanin abubuwan da ke cikin ranka ko Allah zai sa ta fahimta. Amma abubuwan da zan gaya miki yanzu abubuwa ne za su iya tausasa zuciyarki ko kuma su harzuka ki. Na muku laifi, ban kyauta muku ba, na tauye muku rayuwa. Mahaifinku ya rasu da raunuka a cikin zuciyarsa. Wa'annan raunukan da su ya tafi, kuma ni ne sala faruwan haka. Amma ina so dan Allah dan annabi ki yafe mu, saboda ina jin tsoron makomata idan har biki yafe mu akan hakkinki da na dauka ba da ke da yan uwanki. Dama haka rayuwa take, mutum zai ta aikata kuskure ba tare da ya san yana aikata kuskure ba har sai bayan wani tsawon lokaci. To amma tun da ma ka nemi yafiya har ka san da cewa ka yi kuskure, wannan ita ma ni'ima ce mai zaman kanta. Kai ne dalilin da ya sa na rabu da ahalina, sannan kuma ɗanka shine dalilin da ya sa zan sake samun su. Bari zan yi koyi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, cewa mu kasance masu yafiya. Don haka ni na yafe maka, Zara ma idan ta tashi na tabbata za ta yafe maka. Sauran kuma to tsakaninka da Allah sai ka roƙe sa shi ma ya yafe maka. Na gode, Allah ya miki albarka. Amin. Adal, kai ma na gode maka. Na gode da ka ji ka nemo min hanyar da zan gyara ɓarnar da na yi a baya. Allah ya maka albarka kai ba. To amin baba. Ita kuma Zara, Ubangiji Allah ya sa ita ma ta yafe min ta barka. Amin su amin. Na ji daɗin ganin wannan rana wanda kwata-kwata yanayinka ya canja fiye da kowane lokaci saboda akwai nutsuwa a tattare da kai. Amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai. Baba. Na, yalla bai. Na ji kai shiru ne shi yasa ne shiru. Ban sani ba ko shirin kafa bukata a halin yanzu. Ina nazarin maganar ne, kisa ka gana shiru. Baba, ina son ka natsu ka saurari maganar da zan faɗa maka. Duk da na san cewa ba ni da matsala da kai gurin kwaso, juriya da gudanar da duk wani abu da nake bukata a kan tsari. Duk sanda na zauna ina yaba kokarin ka baba. Ina matukar jin daɗin zama da kai. Sannan babu shakka ba na shakkar sanar da kai duk wani sirri na, saboda kai yanzu ba ya mai kula da ni bane kawai baba. Ka zama abokina, ka zama aminina, tamkar dan uwana wanda zan iya bashi labarin komai, wanda zan iya faɗa mai matsalata, sannan wanda zan ji shawarar shi, kuma wannan shawarar naka ta musamman ce. Gaskiya ne, haka ne ranka da dai. Ranka da duk abin da ka bukata a gare ni, ina ji kamar ni ne na bukaci abin, saboda ina kallon ka matsayin wani mutum da ba zan taɓa iya saba umarninsa ba matuƙar bai saba al'adata ko addini na ba. Aikin da zan saka kai a yanzu babawo ya fi duk wani aiki da na taɓa saka kai a baya girma, ya fi shi muhimmanci, sannan bugu da ƙari ya fi shi wahala, ya fi shi hatsari babawo. Ba ƙaramin hatsari ba ne raba mugun mutum da ƙarfinsa, dawo da mai iko zuwa mara iko. Ba ƙaramin abu mai wahala ba ne babawo, amma abin da nake so mu yi kenan. Yalla bai, duk wahala abu za mu iya gudanar da shi saboda muna aiki da hikima, sannan kuma muna amfani da tunani wajen kawar da tunanin abokin gaba akan duk abin da muke buƙatar ɗauka. Good. Babawo, na lokaci yayi da zan fuskanci na kowa fuska da fuska. Yakin zamban nan ya ƙare.
we have to face him head on, Baba. Amma first of all, abin da nake so kai shine ina son ka bincika mu adadin dukiyar Aliyu wato mahaifin Zara. Kama daga kadarorinsa da Zara ta sani da ma duk wanda bata san da su ba. Ba da ma. Insha Allah zai kamar yadda kake bukata. Sannan kuma ina son ka samu mana dan legal asiri. Most preferably wani wanda yake aiki a kamfanin Arewa. Domin still muna bukatar mu san duk abin da ake gudanarwa a wannan kamfanin. And please Baba, use your methods. Ka bi ta karkashin kasa ka samu mutum wanda yake da tunani mai wayo, someone smart, someone vigilant, someone careful just like you. Fada ma insha Allah. Komai zai tafi kamar yadda kake bukata. Kuma ba za ka taba samun matsala daga gare ni ba. Wannan alkawari ne wa Alhaji. Kuma insha Allah zan cika maka shi. Yau za mu koma Kano. Ina so ka gudanar da duk wani shiri da za ka yi. Thank you, Baba. Thank you. Tun da na samu labarinki, nake ta son in ganki. Ba sani ba ko kina jina. Amma ina fatan wani shashe ko kuma zuciyarki tana jin muryata a yanzu. Haƙƙin babba ne ya kare ƙarami. Kuma na miki alƙawarin ni zan kare ki. Sara kin yi iya ƙoƙarinki. Amma ina roƙonki da ki dake ki farka ki samu lafiya ko ba don komai ba. Ko dan saboda mu samu mu gana ido da ido. Ki kalli ido na in kalli cikin idonki. Sannan kuma akwai sauran masoyi da suke son su ga kin samu lafiya. Tun da yanzu na riga na ganki, na miki alƙawarin cewa babu mahalukin da ya isa ya sa hannunsa a jikinki. Zan baki kariyan da ke karan kanki ba za ki taɓa tunaninsa ba. Ni ai ban ga alad ba. To ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba? Malam, ka bi na a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To. First and best. First and best. Hello. Ranki daɗe. First and best kenan. First and best? First and best. First and best? First and best kenan. First and best? Ka buɗe wayarka idan Android ce hanzarta ka shiga Play Store idan kuma Apple ne ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sadasov, sauke manhajar ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sadasov. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Biya kuɗin jam ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka tawa ek ko neko za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sadasov. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan, kana kuma iya samun API services idan kuma data ta ƙare za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu danna *347*15# domin saya nan take. Bilal Sadasov wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani ku ce first and best haba sunan Bilal Sadasov in kiya. Na gode.
Wa alaikum salam. Indomie nake so. Kika ce? Indomie noodles. To. Gatarar sai kuma me? Indomie fa nace maka ina so, ya zaka dauko min wannan taliya ka bani? Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai gatanar ita ce wannan ai. Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka dauko taliyar yara ka bani? Indomie taliya kowa da kowa ce yalla bai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani. Babu waccan. Amma ki sai wannan ita ma tana da daɗi sosai. Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tuna da ya baka da ita kaga sai an jima. Kira gobe zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles ingantaccen abinci domin nasara. Hala ina za ku je? Siyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda. Haka? Ya gida ku je waje. Mu ba jahilai bane ba mun yi karatu ko degree holders ne. Ta waje. Bakare, sanunku. Alhaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A wannan. Waki muku dinki ne Nura. Ka duba kayanka, ka duba na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina. Aikin mai kaftanan brothers ne. Abinda za yi zan musu waya su so duk inda kake. Ko a gida ko a ofis. To su haka tsarin su yake. Kwarai kwa. Ina garin ai wannan an gama da shi. Yan uwa dama da shiga mai kyau shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da bukata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B shago mai lamba 99 duka a Farm Center da ke kanan Dabo Nigeria mai kaftanan Braza. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci. Tabbas in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK mai kaftan. Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai mai kaftanan Brothers domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa kamar yadda kuka ganni a haka. A mai kaftanan Brothers muna karɓar ɗinkuna sannan kuma muna saidar dimet ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya. Ina kira da sa'annina idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa ku zo mai kaftanan Brothers. Mai kaftanan Brothers duniyar ɗinki. Ya binciken da nake bukata a gare ku saboda ina son na ji na gamsu da ainihin result ɗin saboda ni na san gwarzaye ba lokacin da zan sa wani aiki wanda ba za ku zo min da labari mai kyau ba kwa kawo min wani akasin nasara. To, ranka dai, thank you for the compliment. Yeah. Kuma so far so good. Mun yi bincike kuma duk inda ya kamata mu taba mun taba. Kuma mun yi duk abin da zai iya janyowa mu gane irin yawan su kansu ma'aikatan da kuma waɗanda suke da negligence akan aiki da masu cin dunduniyar shi kansa kamfani. Ina gaya maka wannan ranka yaɗe kaso 80 cikin 100 mun ware su kuma mun kore su ma daga aiki gaba daya. Good. Ya kyau. Kuma daga rahoton da muka tattara saura kaso 20 ne kacal ya rage. Kuma su ma muna nan muna bibiye su domin tabbatar da komai kafin kammala komai. Shi kenan. Ya kyau. Kun san cewa kamfani ba ta buƙatar ainihin ma'aikata wanda za su kawo cikas ga cigaban kamfani. Ba za mu buƙaci haka ba. Ko ba ka ba? Sosai. Saboda haka duk wanda kuka gani a je kurma a tattaro ainihin jawabai wanda yake nuna cewa lallai kan wayannan ba sa buƙatar sun yi laifi. Kuna jina? Yasa. A yi gaggawan horonsu. Saboda ni ba zan so wani abu da zai lalata mana mu ba. Duk wanda baya son ya bi ainihin ka'idodi na kamfani to hanyar fita fa a buɗe take. Ranka dai consider it done. Duk abin da kake so kuma muka ga ya dace da ci gaban kamfani
I guarantee she'll gani. Very good, sir. Kuma a yau din nan za mu kammala komai. Na kudi mu. Madalla. Saboda haka ga report. Yawa. Na za a duba. Kinga, ki nutsu ki saurare ni. Ki maganan ki fa ni fa a natsa nake ina jin ki maganan ki kawai. Kinga, kina ji na? Kin san Zara tana magana cikin kwarewa da nutsuwa. Komin ta a natsa take yin shi kuma tana sa turanci a magananta. Wai ni ba a ƙauye mu in gaya miki na fi kowa iya turanci har kyauta zakara da kuma akuya a ka bani kuma duk ɗan bautar ƙasan da ya zo ƙauyen mu babban burin shi ya nuna ni a matsayin wacce ta nuna bajinta. Turancin nan da kin ga ki kwantar da hankalinki na san duka wannan amma akwai wasu abubuwan da dole sai na koya miki saboda ina so ki iya magana irin na Zara ki iya tafiya irin na Zara ki har cin abinci ki iya irin na Zara komai ba ma so komai ya bambanta. Hey Joy, I'm the most beautiful woman in my own village. Kin gane da haka wannan margamin wuce ku ban kaya ne takalmi in sa. Da kwai rake? Haba Albashir. Ai na san ma Germany na da daɗi. Ka san me yasa na kira ka? Kiran ka nayi. Ka kira kanwarka Amira, ka ba ta shawara yadda ka saba. Mun gaji da lallashinta akan maganar Salisu Garku. To shi kenan. Kai? Dahiru? Ba ka da hankali ne ka shigo mana gida kai tsaye? Kuma da wani ƙato a bayanka? Ba ƙato ba ne. Ba ki gane shi ba? Ai ba ƙato ba ne, sunan shi Babawo. Shi ne fa wanda a gaban shi kika ci min mutunci wancan karin da na zo. Ai. Bata gane ka. Au, dama ka san baka manta abin da ya faru a baya ba? Shi ne saboda yanzu haukarka tana kanka, bata sake ka ba har yanzu sai kuma dawowa ko? Babu rashin hankali a cikin abin da na yi. Ani a gani na rashin hankali da wauta yana tare da waɗanda suke nuna san duniyarsa a fili. A tuni, anya ba za ki kalli madubi ba kuwa? Ƙarya kake Ɗahiru, baka isa ba. Ka zo alƙarya ta ka gaya min magana, ka zo cikin gidana. Wallahi baka isa ba. Sai na sa an hukunta ka. Na yi bincike. A cikin binciken kuma da na gudanar, kisan me na gano? Ce gidan nan yana daga cikin mallakin marigayi Alhaji Ali, wato mahaifin Zara. Ka gane? Yana nufin wato har ma na fi ku iko fa da gidan nan kenan saboda gidan da mata ta ce. A tune shiga ciki ki kira min mijinki da shi zan yi magana ke baki san yi magana da ke ba. Allah kake baka isa ba. Mahaukaci. Wanda ya riƙe wa mace. Kai, Atine? Wai, da ke da wane? Kawo. Ɗahiru? Na. Me ya kawo ka gidana? Ta tukuna, ka manta da shaidin da na maka? Kawo. Kai zan cewa ka manta da alwashina da na yi kafin in tafi wancan karin da na zo? Ka tuna? Ya zan yi manta. Ban manta ba. Sai dai kuma ina tunani. Na rasa dalilin da ya sa wani irin wauta ne da hauka ya sa ka har kana so ka yi wasa da wuta. Wuta? Kawo ni ruwa ne da kankara. Bayan na kashe wutar, hatta ɗumi da tarri ba za su tsira ba saboda sanyi na. Zauna mu yi magana kawo. Na ƙi in zauna. Fita man a gida. Na ce ka fita man a gida. Kawo, ni fa ba zan tafi ba sai na yi abin da ya kawo ni zauna mu yi magana Ba zan bar gidan nan ba sai mai magana. Bar gidan. Kawo kaga mu ba wasan yara muke yi ba ka zauna mu yi magana babba ne kai ba kawo. Wai kai waye da za ka zo cikin gidana kana min maganan banza. Kawo, an kana nufin me nake takama da shi ne ina takama da gaskiya. Dan Allah mu daina wannan kallo inda taurin kai kake ji da shi ni ma fa ina da nawa kalar taurin kan far duk kun sani. Zauna mai magana.
Yawa, kowa ya zauna. Tau, na zo ne sanar da kai a matsayina na mijin Zara. Ina bukatan gadon matata. Kada fuskarsa. From the reigning director, Dan Hausa. Dan Hausa ke magana, na kawo muku tallan wasu zafafan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Dididi wanda muka yi wa lakabi da sabuwar Abuja Estate. Shahararren kamfanin namu na Real Estate and General Enterprises wanda suka kware wajen dillancin gonaki, filaye, kamfanonuwa da komai na harkar ƙasa su ne suka yanka muku waɗannan ingantattu kuma makama kan filaye a unguwa mai daraja ta Langel Dididi. A lokacin da garin Kano yake ƙara cika yake batsewa, mu kuma mun dukufa wajen tabbatar da cewa kowannen ku ya mallaki filinsa ko kun san cewa da naira 100,000 duk wata za ku iya mallakar waɗannan filaye. Bari in sanar da ku yadda abin zai kasance. Girman filayen 40 by 40 ne, suna nan a unguwar Langel Dididi. Kuɗin su naira miliyan 2,900,000. Wanda yake buƙatar 40 by 40 zai fara da biyan naira 200,000 a watan farko, sannan sai ya ci gaba da biyan naira 100,000 kowane wata har na tsawon watanni 27. Shikenan ka mallaki waɗannan filaye. Ba mu tsaya iya nan ba, masu ƙaramin ƙarfi kuma muna da 20 by 40 wanda za ku iya mallaka da naira 50,000 duk wata. Za ku fara da biyan naira 100,000 a watan farko, sannan sai ku ci gaba da biyan naira 50,000 kowane wata har na tsawon watanni 27. Duka waɗannan filaye namu suna da shaida ta letter of grant ta Kano State, sannan kuma muna da certificate na local government. Ku zo ku same mu a shago mai lamba 1 da lamba 2 ƙasan Bene Isa Sweet Plaza kusa da Next Door Park Stadium, farkon layin tudun Yola Gate 5 kan hanyar zuwa Rimin Auzinawa, Gwale Local Government, Kano State, Nigeria. Ko kuma ku tuntube mu a lambobin wayar mu kamar haka: 08035386530 ko kuma 08120283039. From Al Hayat International comes Harka Harka. I don't want peace. Surprise! Kin sani ne? Hajiya Na'ima, ka daina irin wannan wasan mana hobby. Ranke ya daɗe ki haƙuri, ni gaskiya ban san ki ba. Kaga da Allah, kar ka mai da ni ban san me nake yi. Wai ba kai ne Alias ba? Irin wa'innan 'yan damfara ne, ya gane ki sarai amma zai nuna cewa bai san ki ba. Sunana Alias. Nawa gani ga yamun dan Allah. Miliyan ɗaya? Shit, man. Ai ko za a ce miliyan 10. Kai, ku ɗauko shi mu tafi da Allah. Me haka? Kai wani ne? Gashi ne komo shi. Shi ya jamfare ku hajiya da wannan kike sace, shi ya dinga tura miki hotuna. From Al Hayat International comes Harka Harka. Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so ne. Duk da haka kun ki yarda, to mu ma ba za mu yarda ba. Za ka yarda ka so ni kamar yadda nake son ka? Na amince. Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min? Wani alƙawura kai? Ka ce kawai da Allah. Ka gani kwalelanki. Ka yi wasan gidan dambe kai har mutum 3 ma zubarwa kake. Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya da kai. Riotous, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka, produced by the trailblazer yourself, Baba Hayat. Sabilillahi yanzu kana kawo na sai ni kiranka Harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi. Aliyu, ban gaya maka. Showing in cinemas nationwide from Salate. Haske ne da ki zuciyarta. Kallon farko zuciyar sai ji gabaki ɗaya ke shiga cikin shi. Gabaki ɗaya kaunar ki yake. Kallon farko da ne mishi ya sace zuciya. Sweet baby. Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well. Menene sunanka? Harka. Zan baka duk abin da kake so daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni. Ga wannan zan baku. Harka. First, fearless. Daga Sokoto nake. Hawa cika dan Allah na tambaye ki na jinka. Ni ka ce wa cika? Ni dai na ga maka ka samu. Yan mata na Sokoto. Yan matan Sokoto. Yan mata na Sokoto. Tuwa.
magana su kowa ba. Masterfully directed by the reigning visionary Dan Hausa. Kai cuta malam. Ni kake cewa mutuci? Dalla malam saurara mutane. Ya isa. A'a, Hajiya. Wannan amsa ba zai baki ba. Za mu je mu shawara. Honey, I love you. Monkey. I hate you. From the reigning director Dan Hausa. Nasarata ni darajata ke ce ki rubuta sunana da naki soyayyata kar ki aje ta a gefe kawai fada korai kike so na baki masoyiya fito mu kafa tarihi aminiya san ki nake dan ilahi zuciya gangar jiki na da ruhi ke daya na fada na ki asiri kaji asiri kamun wai asiri ne kaji asiri kamun wai asiri soya mamaye ko ina daga zuciyarka kuma sai ina da abinda ka ji ka ban ɗanɗana ga zuciya ka karɓa mana da sanki na da sa'aya na riga da na yi ritaya fararidiya masoyiya